God have mercy upon us. A mai shago barka ne, kana lafiya? Nawa ne wannan biredin? Biredi wannan 600 ne baban Khadija. Kyuka. Kika ce? A manta ko wani sunan sabon wani biredi ne da ya fito. Na wancan cingon da ke can. Wannan? A wancan. Wancan? Wancan. Wancan? A na gefen ka. Wannan? A wancan na hagunka. Wancan na gaban. Nawa ne shi? Wannan? Shi. Wannan? Nawa ne? 400 ne. 400? Ba shi kawai da ban da amfanin shi yanzu. Amma nawa ne sauki wannan biredin? 600 ne baban Khadija. Za ka yi hakuri kaman bashi? Zan iya baka baban Khadija. Ai muna tare da kai. Da gaske? Da gaske ne. To amma tana da laushi kuwa? Da laushi. Ka tabbata? Gashi a hannun gama. Akwai siga? Na yau ne kuwa? Ya kake ta tattaba mun biredi haka idan ba za ka saya ba ka bar shi kawai. Don saboda na zo shagon ka sayan biredi shi za ka yi mu wulakanci? Ta ma sani kuwa garin nan ni ne ko baban Khadija. Shagon ka na je a garin nan kowa ya sani Allah suke zo sai kayan su. Amma duk na zo shagon ka kana ta mu wulakanci